amma shi san Allah sai Allah ya taimaki mutum ya taimaki mutum sannan zai gane ubangiji shi cancanci a bishi amma yanzu an kalura ai yanda mala'iku suke cewa da Allah nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak to haka mutumin yawa yake wa kudi haka yake kudi sai wanda Allah yake yi sai wanda Allah yake san da ake wa kudi cuta ce wadda ba ta da magani wanda Ghazali Hujjatul Islam Ghazali yake cewa son kudi dan aibiyan bukata cuta ce amma tana da magani amma a so kudi a bazaunin su na kudi ba dan ai bukata da su wanda yace cuta mu'udala wacce take kin jin magani to ita ta kama mutane a yau sai ga mutum wai kaman mai hankali sai ce wai da ga ana kirga kudi wai sai ji dadi to yanzu mai hankali ya wannan haka kurin ba kudin sa ba wai sai wai ya ji dadi kaga bashi da lafiya ba ka da magani zaka saka masa mudir ya kama ne sai dai kai addu'a Allah ya taimake shi ya busa busa masa rai to mu'minai su suke san Allah fiye da inda kafirai suke san gumakarsu da kuma duk abin da suka dauke shi da matsayi kama Allah to Allah hore mana kaunar Allah din subhanahu wa ta'ala.